الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. masu kallon mu barkamu da wannan lokaci da fatan mun tashi lafiya. Sunana Khalil Yakubu Abdullahi, kamar kullum muna mai ƙara roƙonku da masu bibiya wannan tasha ta mu ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda insha Allah da zarar mun saki ɗan guntattakin bayanan mu in Allah ya za ku na samun su. Mun gode. Kamar kullum kuma kamar yadda na faɗa insha Allah zan dora mana bayani akan inda na tsaya. Game da bayanin mu na baya akwai abu inda na tsaya ban karasa ba dangane da abubuwan da za a amfani da su wajen samun tazarar haihuwa. Daga ƙarshe akwai damage da na faɗa, to shi wannan damagen guda ɗaya mace za ta sha, za ta haɗiya, kuma ta haɗiya a wannan wurin ba za ta sha duk wani abu na zaki ba sai wa shi gari. Wannan shi ne a yau insha Allah za mu bayani akan wasu abubuwa da jama'a suke ta korafi a kansu. Za mu magana akan abin da ake kira da suna shaving. Muka ce shaving a Hausa muna kira akan askewa da ake yi na gashin hammata ko na gemu ko kuma na private part, wasu na gaban da namiji ko ya mace. Za mu magana akan abubuwan da ake yin wannan shaving din da su, wanda sun karkasu sun kai kusan guda hudu, ina ganin zuwa 5. Muna da shaving powder, muna da shaving cream, muna da razor blade, muna da shaving stick. To kowane za mu faɗi amfaninsa da yadda kuma ya fi amfani. Shi shaving powder yawanci maza sun fi amfani da shi, suna amfani da shi a gemu, wasu dai suna amfani da shi a ko'ina, amma abin da ya fi kamata shi ne an fi amfani da shi da gemu, so da shaving powder tana da ƙarfi sosai. Shi kuma an fi ɗin ɗa namiji ko ya mace ba ta da ƙarfin da fatar fuska take da shi, sannan haka ma private area na ɗa namiji ko na ya mace bai da ƙarfin ƙwarin fata kamar yadda na mata yake da shi, abin bi da biyu. Sannan kuma akwai razor blade da ake amfani da shi. Kowanne daga cikinsu ana amfani da shi wajen yin shaving, amma zan fa bayani akan wanne ya fi kamata mutum ya amfani da su a ko'ina. Shi razor blade idan mutum ya amfani da shi a fuska ya yi shaving ɗin gemu ko wani abu ba matsala, tunda ita fatar fuska tana da kauri. Sannan kuma bangaren hamata abin da ya kamata mutum ya fi amfani da shi ne shaving stick. Saboda in ka amfani da reza yawanci bangaren hamata shi kuma ana jin ciwo, saboda waje ne da yake da loko. Da haka shi razor blade za ka yi amfani da ita a fuska, shaving stick za ka yi amfani da ita a ankiti na ɗa namiji ko ya mace. Sannan kuma akwai shaving cream da ake amfani da shi. To shi shaving cream gaskiya ya fi kwanciyar hankali kuma ya fi sauki, kuma shaving cream yanzu shine gaskiya wanda yake ma da ƙanshi, dan gashi na yi shi na zamani kala-kala, wani ma an ka shafa shi zaka ji bayan ka yi shaving zaka ji wajen yana ƙanshi sosai. A gaskiya yanzu mun fi so, kuma a ilmance ma a binciken da aka yi, shaving cream ya fi amfani yanzu. Dalilin yasa shine shi private part da muke da shi na ɗan namiji ko na ya mace waje ne da yake da taushi, tushu ɗinsa yana da taushi sosai. Don haka idan ka saka masa razor blade wani lokacin mutum yana jin ciwo, kuma waje ne da yake a rufe kowane lokaci, don haka mutum ana saurin ɗaukar cuta ta nan wajen in ka sami yanka ko wani abu. Sannan kuma kan amfani da shaving stick shi ma haka duk ana samu. Don haka shi sa muke mai gaya jama'a da su dinga amfani da shaving cream, ya fi sauki. Wani za a gan ka shafa wani minti 3 minti 2 akwai abu ma a ciki da za su sako maka, wanda da shi za ka sa ka share, ka sa toilet paper ka goge wajen, za ga wajen yayi smooth, kuma za ka ji kana kanshi normal. Abu na kawai da za mu yi magana akai shine jama'a suna ta fama da cewa in suka yi shaving suna fama da kaikayi. To kaikayi guda kala biyu muke da su na bangaren aski. Akwai natural kaikayi da muke da shi, akwai kuma wanda yake zuwa na cuta. Natural kaikayi shine duk lokacin da kai shaving, walau na fuska, walau na hammata, walau na gaban ɗa namiji ko ya mace, private part kenan, akwai wani kaikayi da yake zuwa duk lokacin da gashi zai fito, wannan natural ne. To shi ma natural din kuma ana maganin sa. Yanda ake maganin sa shine bayan ka yi shaving ka gama komai, zaka samu alamin ko yar kanwa ka jika ka goga a wajen da kai shaving ɗinka, walau fuska, walau everywhere ko ina ma. After that za ka samu ko man zaitun, ko ki samu man zaitun ki apply a wannan area. To wannan kaikayin da ake samu, wanda yake fitowa yake wa mutum daidai dab da lokacin da gashi zai ƙara tsirowa, ko wani kaikayin to na natural din kaikayin shi ma ba za ka ji shi ba. Akwai kuma na infection na ciwo, to wannan kuma sai dai mutum daga baya ya je neman magani. Dalilin da yasa ma kenan ba ma son private part din ya mace ko ɗa namiji a dinga amfani da rezo, ko a dinga amfani da shaving stick ko shaving powder. Mun fi son a dinga amfani da cream,
saboda shine wanda ba shi da karfin da zai ji maka ciwo. Saboda wani ma an kasa ga wani kace mun fara ga yana sassaga maka jiki. Kuma shi ma shabin kirmin ki lura ko ka lura idan kai amfani so daya kaga ya tsaga maka private part ɗinka, to next time ka nemi wani tunda karfi ne. Saboda nan wajen gaskiya ba shi da karfi sosai, fatar wajen ba ta da karfi kamar ta ruwa wajen. Da haka sai a dinga amfani da shaving cream domin shi zai taimaka maka wajen aske duk wani gashi da yake cikin ɗan namiji ko ya mace ba tare da kin ji ciwo ba, kuma za ki ji jikinka yana ƙanshi. Sannan idan ya samu ka ce ka dinga amfani da man zaitun shine idan ya mace ce kika amfani da wannan mai zaitun din, to wannan mai zaitun zai saukar miki cikin al'aurarki, zai kasancewa ya ƙara miki ni'ima, kuma harka ta bushewa ya mace ba ta kasance da shi ba. Sannan shi ma ɗan namiji wannan mai zaitun da zaka shafa zai taimaka maka matuƙa wajen ƙara maka ƙarfin al'aurar ɗan namiji. Lokacin da shi man mutum yana ratsa jiki, zai ratsa jikinka, zai ƙara maka ƙarfin al'aurar ɗan namiji, kuma zai taimaka maka wajen hana ka wannan samun wannan kaikayin. Wannan kenan akan bangaren abin da ya shafi kaikayi da ake ta fama da shi. Wannan hanyoyin shi za a bi, in dai aka bi wannan hanyoyin insha Allah za a magance wannan matsalar da ake fama da shi. Sannan akwai wanda suke fama da lalurori na bukatu da waye da yau muka ce insha Allah za muna tafa da wani sirri na wata addu'a da zamu bayar, Allah ya da rai da lafiya mutum ya kokarta yayi ya jure, zai ga biyan bukata da ya daro ubangiji. Wannan wata addu'a ce da insha Allah sahihiya ta zo a hadisai da dama, da in dai mutum ya yi kokari yana yin wannan addu'ar, Allah ya da zai samu biyan bukatar sa da izinin Allah ta'ala. Zaka tashi karfe 2 ko 3 ko 4, zaka yi sallah raka'a 2. Raka'a ta farko za ka karanta qul ya ayyuhal kafirun zuwa karshen ta. Raka'a ta biyu kuma za ka karanta qul huwallahu zuwa karshen ta. Bayan ka'idar za ka zauna za ka kalli alƙibla wato Ka'aba, ya danganta da position din da bangaren da kake. Inda kake dai Ka'aba za ka fuskanta, za ka istighfari 100, za ka yi hailala 100, za ka yi salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guda 100, za ka karanta la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim guda 313. Za ka daga hannu ka ga Allah bukatunka, sai ka cike da salatin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarka annabi da alqur'ani da irin yanayin da mutum ya shiga sai ya jinki na ubangiji, amma Allah ya amsa maka addu'a. Idan kuma mutum ya tashi a ƙurarren lokacin, to zai iya salatin annabi 10, ya yi hailala 10, ya istighfari 10, ita kuma la hawla din sai 313. Wannan shine addu'a da mutum zai yi. Sannan mutum zai iya yin wani abu, kai istighfari 100 ka daga hannu ka roki ubangiji, kai salatin annabi, kai hailala 100 ka daga hannu ka roki Allah, kai salatin annabi, sannan kai salatin annabi 100 shi ma ka daga hannu ka roki Allah, sannan kai salatin annabi again, sannan ka zo kai la hawla wala quwwata ka daga hannu ka roki Allah, sai ka cika da salatin annabi. Insha Allah in dai mutum ya da yaqini da takawa cewa Allah zai amsa addu'a, wallahi duk wani irin bukatu da wani matsala da mutum ya shiga, Allah ya da dire bargado Allah zai buɗa maka. Ko Allah bai buɗa maka a lokacin ba, to nan gaba wallahi za ka ga amfani wannan addu'a da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.